kai min. Wace ce matar? Wani ya kama wukan nan. Gaskiya kai ya kamu. Uwar gida, ɗanki ya ce ciki daga ta gaba. Wata wata samu namiji? Ni matar ka ban samu ba. Wayyo ubangiji ka dauke mijina. Ke. Kin yi kuskuren fahimta. Wannan batu ne na so. Mama, da wata fa yake soyayyar. Ada kunya. ƴaƴanka biyu fa. Yanzu baka ji kunya ba? Kaka, dan Allah kada ki masa fada. Ni maraya ne tun bayan an haife ni. Saboda rashi dangina ma kin karɓa ta suka yi. Amma ban taɓa kewar ahalina ba. A yanzu wani abu ne ya taso shi sa nake neman ahali. Na zo na addaba ahalinku domin ina so na mai da shi nawa. Ku yi haƙuri. Dakata yaya, ni zan taimake ka. Ke wace ce da zaki taimake shi? Yar karama yar gwagwar da ke kina magana irin ta manya? Ni ma inda za su amince. Mama! Dan aure gabayya ce ta zuciyoyi biyu. Haɗa zuciyoyi biyu abu ne mai kyau. Gaskiya haka ne mama. Ke ma kin canza tsagi ashe? Dama sai yanzu ka gane hakan? Ki shiru. To kai kawai kai zaman ka a gida. Idan sun tambaye mu baban yaro, za mu ce yana can babban magarkama ta jiha kuma jiha. Dakata, kai dai ba kamar sauran mutane ba ne. Wasu kwacen filaye ne aikinsu, amma kai ka kwace min ahalina. Za ka gani. To wai su jami'an tsaro ne ko dai tantirai ne? Ni ban ma san yadda mahaifin zai kasance ba. Mama wallahi ni a tsorace nake. Yaro kana je? Ya shiga soyayya ne. Auren da zai yi me abin tsoro? Ina tare da kai ka samu karfin gwiwa mana. Gaskiya kina bani karfin gwiwa. To mu je. Kai har kan me zaka zo kana neman auren yata? Ka ma san kai waye? Mama, to me za ka sa talla jarida kana neman talaka wa yarka? Talaka ko? Zaka ga talaka. Ina bin daga ta. Ku me kuke so? Ni ma ban sani ba shi ya kawo ni. Me kuke dauke da shi? Tukuici, mu ahalin Akil ne. Ina jin ku. Kun zo neman auren yata ne a madadin sa? To mahaifiyata ce. Mama! Kai, wa kake kira aka to? Mama ta kawai ta bace kamar an yi walƙiya. Kai, ka daina wannan zancen banzan. Ka ga me ya kawo ku? To mun zo gayyatar ka auren yarmu ne. Wannan ai ta yar karama. Saurin me kuke yi haka? Kawai ta tuna da mijinta ne na wata rayuwar da ta taba yi, shine take so ta sake auren sa a wannan rayuwar ma. Me matakin karatunta? Ta haye aji 9. Shi yaron fa? Ya fada aji 10. Kai. Ba ni katin gayyatar. Ban buga ba. Baka buga katin auren ba? A'a na buga. Na manta ne ban kawo ba. Kai, ni na buga katinan na kasa aure da yar. Kai kuma ka zo gayyata ta babu katin aure? Bace daga nan. Ina mama ta take? Ashe kun fito a raye. Ya dai mama. A nan waje fa ciki da jarumta. Kina shiga ciki kuma sai ta zagonye. To ya zan yi? Bindiga ce fa na gali a hannunsa. Wannan inda shekaru 20 da suka wuce ne, da na gundume shi. Kada ki damu mama. Ai ta sama ba ta nan gidan. Kasancewar an soke auren, ta tafi kasar Spain. Ta za ta je Spain? Me zai hana? Yanzu kai tafiyar ka bar mu a cikin salamar da ka same mu. To gaskiya dole ne in je Spain. Malam Spain fa aka ce maka ta tafi. Ba jumli talayya ba, ni ba zan ba da kuɗin tikiti zuwa Spain ba. Ai ba wani abu bane, ka jinginar da gidan nan mana. Mama da Allah ki bar wannan maganar. A halin yanzu ma gidan a jingine yake. Cikon 200,000 muke bukata domin aikin zuciyarki. Magungunan ki ma bashi nake karba. Kaga yaro ka tafi. Kar ka ce haka, Aba yana cikin matsala ne. Wai ke jiki ki kama wani danki ne na gaske? Mugun wayo gare shi. Fashi a banki, fadan bayan layi, ga cacar wasan cricket da ana samun kuɗi. Nagode baba, shawara mai kyau. Shawara kuma fa shawara da baya. Ina dai fatan ba zai fashi a bankin ba.